Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Ata maza kashi na 13. Dariya ce ta tsubuce Aryan saboda tsanin mamaki da Afnan ta bashi. Dauka Afnan kwara mishi idanu tai, tana ganin yadda dimple din shi yake lotsawa. Hannu ta kai ta nufin taɓa dimple din. Da sauri ya tsayar da dariya yana mai faɗin, "Menene? Dan Allah ka ci gaba da dariyar. So nake na saka hannu a cikin dimple ɗinka." Da kamar ba zai yi dariyar ba. Sai kuma ya kwashe da wata dariya kamar taɓaɓɓe. Haka yasa ita ma Afnan din ta sa hannu a cikin dimple din nashi tana kyalkyala dariya. Tana mai faɗin, "Allah ya iri ɗaya da nawa, ka gani?" Ta yi magana tana nuna mishi dimple din da ke kumacanta. "Ina gani, kuma idan kina dariyar ya fi kyau." Ya haka yana Arabi yake cewa, kullum sai ya ce min haka. Sai kuma ta fara zubar da hawaye. A'a, ya dai ta kuka. Lafiya? Wallahi idan da tuna da yana Arif sai da ji zuciyata ta kare. Ina bala'in sanya yana. To shi kenan ya isa ka. Ki daina kukan, kin ji ko? Haƙuri zaki. Yanzu ba shi da wani abu da yake bukata a wajen ki da mu. Ba ce addu'a, kin ji ko? Always mun dinga yi mashi addu'a. Kada ki dinga manta a cikin sallolin da yake yi. Kin ji? Yanzu tashi ki je ki wanka. Shawara fuska ta tana mai faɗin, "Ni ba zan iya ba. Ka dai daure kai min." Da ƙarashin magana tana mai taɓa baki kamar za ta yi kuka. "A'a, karki kukan, kin ji ko? Ba na son ganin zubar hawayenki." Kin ga dai shi yayanki Arab, ai mijinki ne. Ni ko ba mu mijinki bane. Sannan ba mu haraminki bane. Babu ita yadda za a naga cikinki. Dan Allah dai kai min. A'a fa, ba zan yi hukunci. Kawai ki haƙuri ki je ki da kanki. Allah ni ba zan iya ba. Shi yasa dama na ce ba ka tsona. Tana magana tana marƙi mashi hannu game da shan shi. Akan yanzu su je mata wankan. Ina ce miki shi ma saboda mijinki ne. Shi yasa yake miki wanka. To kai ma ka zama mijin nawa bana. Sai ka rinka min wankan kamar yadda yake min. Baki aya ya sake yana faɗin, lalle akwai yarinta a kanki. Kin san me aure kuwa? Ki za mu shi kai tai alamar bata sani ba. To sai an tara mutane, an ɗaura aure da waliyai nawa da naki, da kunna aure ya ɗauro. To ni ba sai ka zama waliyin nawa ba, kai ma sai ka samu waliyanka. A'a, gani kina da ni ai. To yaya dan Allah dan annabi, ni wallahi kyankyamin jikina nake ji. Ƙaramin mai tawa na ji, da yariya ta so mai tarar shiga ƙarshen shi, alamar kunya take ji. To shi kenan, tunda ba za ki maimaita ba, na fasa auren naki, kin ji ko? Kin ga sai ki je ki wankan naki da kanki. Da saurayi ta tashi daga cikin shi tana mai faɗin, "Ya dan Allah dan annabi kai haƙuri. Kai min wankan kaji." Afnan ba ki gane me nake nufi bane. Ba zan yi miki wanka ba, tunda ke ba yarinya bace. Amma kuma yanzu ka gama cewa ni yarinya ce karama. Wa ni? Ni ban ce yarinya bace ke. Ke babba ce kuma sarauniya ce. Allah ni ban yarda ba. Waye kuke so kai mun? Da ƙarashe magana tare da buɗe baki, ta je ka tsandara ihu. Tamkar wadda ake ni yankan naman jikinta. Cikin mintuna kalilan ta cika jirgin da ihunta. Don shi kunnuwan sa Aryan yayi, saboda yadda ihun nata yake shiga tsakiyar kanshi. Ganin ba ta dan yayin renawa ne, ya sa ya ɗauko ta. Ya ɗaga ta daga saman cinyar ta ya haɗe rai yana mai faɗin, "Ba za ki mun shiru ba? Ku kin ga alamar wasa a cikin idanuna." Tsitai tamkar yadda ruwa yake ɗaukewa. Tana bin shi da kallo. Ganin yadda yake furcin ne yasa ta ji tsoron shi ya kama ta. Na haka da sauri ta ce, "Na yi shirin. Allah ba zan ƙara ba." Tun maza ta shi ki wankan. Tsami ma kike yi. Allah yana ce ma ba zan iya ba. Da gaske ban iya komai ba. Dama yayana ne yake yi. Ni kuma ban iya ba. Kuma shi dama baya son ɓacin raya. Shi yasa a koda yaushe yake faranta min ya min wankan. To ai ni ma bana son ɓacin ranki Afnan. Ba wannan ya. Gashi nan wankan ma ka ki kai min. Allah zan cire kayana anan. In ka ce ba za ka yi min wankan nan ba. To ina ruwana in kin cire kaya ko a jikina? Ya tunanin ba za ta iya cire kayan jikin nata ba. Saboda haka ya ciro ya shi ya fara danne-danne. Ce tana mai faɗin, "Ya, na cire ka ɗebo ruwan kai min." Juyo da zai yi a hankali yana mai faɗin, "Wai kin cire?"
bai kai ƙarashe maganar fa sai ga rigarta a hannunta sai famun lola take tana makilkila dariya. Yaya na cire da ƙara magana da ta take zuciyar shi. Zara ido yayi ya kasa cewa ufan, ga baki ɗaya ya yi mutuwar zaune. Da gudu ya miƙe fice daga cikin ɗakin yana mai janyo ƙofa gami da rufewa. Ƙarasa inda Sa'ayya ne da gudu yana mai da numfashi tamkar wanda ya gudun fanfalaki. A tsorace suka ɗauko suna mai kallon shi gami da faɗin, ya lafiya? Me ya faru yau kake fita faman jibgar gudu haka? Gashi sai faman gumi kake yi. Ya sauke wata nauyi a jin zuciya yana mafaɗin, ku bar ni kawai, kyau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Wannan yarinya so take duk wata hadda da nai ta goge. A yanzu ma na san saura kaɗan. Wai yaya me ya faru? Sai faman magana kake mana mun kasa fahimtar inda ka dosa. Afnan ce wallahi, yarinyar gaba ɗaya an gama sankarta ta. Har yanzu ɗaukar kanta take bata girma ba. To fa, yaya me ya faru? A cewar Amir kenan. Wai wanka take so ne mata fa. Wanka? Cika da baki a tare suna masu zaro ido cikin madaukakin mamaki. Wallahi, wai bata iya ba. Ko a gida yi mata ake. Yau fa naka abin da yafi karfin kaina. Da nace ba zan mata ba, ni ba muharram mata bane. Haka zalika ni ba mijinta bane. Sai ta kada baki tace wai to na aure ta. Gaji mun yaranta. Yarinya da fatan aure. To auren ma shi kanshi bata san me ake nufi da auren ba. Ni dai na ga ta kaina. Dan Allah ku faɗa min ya zan yi. Wai da wasa fa nake mata. Tace za ta cire kayanta nace da cire. Kawai kafin na ankara sai na ganta tambar haihuwar uwarta. Babu komai fa kace yaya. Babu komai. Yayi magana da shagwabi fuska kamar zai yi kuka. Kwashewa suka da dariya. Daga can Arab ya ce, amma fa yarinyar nan akwai haukaya sun akanta. Ni dama fa tunda na ganta na san ba za ta wuce a raine ta ba dama. Yanzu kamata ya a ce wankin kashi ma yi mata ake. Karɓi nan ayyan. To wannan yarinyar da kake raina har aure gare ta. Aure? Ya wai daga sai kai koko da wasa. Wallahi daga sai nake. Ina wanda ya dinga kira na din nan yana turo min sako akan yana son ya gani? Ina gane shi yaya. To ai shine mijinta. Kuma gashi yanzu ya mutu. Ya banda jangongoma. Ji shi ya tabartar da yarinya ba. Kukanta suka tsinkayo. Ta ci gaba da yi. Na haka da sauri ya miƙe yana mai faɗin. Kun ji ko? Dan Allah ku taimaka ku faɗa min shawara. Me ya kamata na yi yanzu? Ai kawai yaya, akwai matsala. Kawai ka barta ta ci gaba da kukanta. Dan ta yi kukan ta gaji. Ta mai da kayanta ko kuma ta je ta yi wankan da kanta. A dai canza wani, amma ba wannan ba. To yaya ka aure ta mana? Jiye gaban shi ya bada wani dum. Wata mummunan faduwar kafa. Ayan kana da hankali kuwa? Na aure ta baka ce. An taɓa yin aure a haka? Yaya. Ita ce kawai mafita wannan. Idan ka yarda, Amir ya yi mata waliyanci, ni kuma sai na yi maka waliyanci da bada sadaki, sai a ɗaura auren. A yau ka gane abin da nake nufi. Dan jim yayi, sai da ya gama magana tashi sannan ya kalle shi yana mai faɗin. Amma fa wallahi baka da hankali ayyan. Ka manta wace ce masarautar mu? Ya za a yi wannan aika a masarautar mu? Kana da su kawai su ce an yafe ni daga masarautar. A'a, ba na so. Amma haka kawai ita ce nake gani mafita. Yanzu ya za a yi ka je ka rarrashe ta. Ka ji yaya? Haka kawai ya kamata. In ya so sai ka je kai mata wankan. In ya so duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Idan ka aure ta, tun da na ga kai kaɗai ne za ka iya da aljanun kanta. Aljanu fa kace? Waye ce matan da aljanu? Ko ba a faɗa ba ya ai wallahi yarinyar nan ba ta rasa kamar a saman kanta ba. To shikenan Allah ya shirya ku. Ina shiga sai na dawo. A Arya na kai bakin kofa zai shiga ɗakin. Sai kuma Ayya na kira sunan shi. Dan take ya dawo. Ya zo na tare da fuskantar su. Yaya, Allah kada ka koma. Me yasa kace kada na koma? In kawai ka zauna anan mu gama yanke shawara. Zama Aryan yayi yana faɗin. To ni tsoro na kada ta yi wa kanta illa ɗaya. Kewai yaya me yasa ka damu da lamarin yarinyar nan? Gaba ɗaya ka canza akan karamar yarinya. Kada ba ta saka kai ka aikata abin da baka yi niyya ba. Shikenan. Ni yanzu abin da na yanke kawai zan aure ta. Aure? Su ga da baki suna mai zaro ido. Ya anya kuwa babu wani abu akan ka?
Mu fa da wasa muka maka wacce maganar. To ni ba da wasa nake muku ba. Zan aure ta a yanzu. Sai dai duk abin da zai faru wallahi sai dai ya faru. A'a yaya, kada ka yanke hukunci ba tare da kayi tunani ba. Tunani kuma? Tunani na nawa Ayyan? Wannan yarinyar da kake gani marainiya ce. Inda a ce ba zan iya taimakon ta ba. Ai bai kamata na ɗauko ta na taho da ita nan ba. Ai da nake ganin yarinyar kyakkyawa. Abin tausayi ce. Ya kamata a ce mun tausaya mata. Haka ne yaya. To yanzu ya za mu yi kenan. Dan kaf cikin mu kawo babu wanda ya isa ya karɓo liyanci. Duk yara ne. Da dai za a samu wani waliyin mu sai mu karɓa auren yarinyar. Wannan ba matsala ba ce. Kuɗin jira ne. Yana faɗar haka ya ciro shi daga cikin aljihu. Ya shiga kwantar kira wata namba. Kira na 1, a na 2 aka ɗaga. Nambar ya yi sabin ɗin nambar da Maisol. Daga can ɓangaren a nutse kuma cikin sanyin murya aka fara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu mai Amina. Daga can ɓangaren Amita ce, Son, kuna lafiya kuwa? Lafiya kallo Amina. Ya gidan namu? Kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kana ina ne na haka kamar ƙarar tafiya kuke? Ami muna hanyar dawowa gida. Mun kusa isowa ma. Ayya, har kun samu mutanen kenan? Amina samu. Sai dai fa an samu wutar matsala. Mutanen duk sun mutu, yarinya ce kadai ta rage a cikin su. Kuma karama ce sosai. Ita ce wadda zan yi wa aikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sun mutu fa kace Son. Garin yaya? A mai dokon bayani ne. Ni kai na so nake yarinya ta dan samu nutsuwa. Sai na tambaye ta yadda aka yi hakan ta faru. Kai to shikenan. Ina take yarinyar? Amma idan ki dan yi shiru zaki iya jiro kukanta ma. Ina jikan kukan yarinya mace. Wallahi na rasa yadda zan yi ne da ita Ammi. Wai fa sai na yi mata wanka. Kuma yarinya ta dan fara tasa, babu yadda za a yi na yi mata wanka ni ba mijinta ba. Wanka kuma ita bata iya ba? Ammi ta tambaya cikin madaukakin mamaki. Ammi bata iya ba. Babu abin da ta iya. Komai mijinta ne yake mata. Miji kuma? Kace yarinya ce kuma yanzu ka ce tana da miji. Ni ma na yi matukar mamaki. Shi yasa yanzu na yanke hukuncin kawai zan aure ta idan kin amince. Aure kuma? Aure fa kace Son? Ammi. Wannan shine kadai hanyar da zan iya taimakon yarinyar. Yanzu fa tsawon sati 1 ba ta wanka ba. Wasu azalumai ne suka kulle ta, suka azabtar da ita. Dan ba dan ta gudu ba, da kila sai dai su kashe ta a can. Dan sun yi ta yi mata mugunta. Allah Ammi, kin ga ajiji da muka tsinci yarinyar kuwa? Ni duk ba wannan ba. Babbar magana da ka zo min da ita na cewa wai aurenta za kai. Ta yi masifar shock ɗina. Anya ko ka san abin da kake cewa Son? Na sani Ammi. Kawai ki taimaka min ki ce to ni dai gaskiya ban amince da wannan ba. Idan kuma na amince to ya za ka da maganar Zakiya da kuma sauran ƙannanta waɗanda suke son ka? Ni fa za ka cawo magana a cikin masarautar nan. A ce duk 'ya'yan sarakunan da suke son ka baka zaɓi ko ɗaya a cikinsu ba, sai ka zo mana da wannan abin kunya? Ka auro da ba kowa ba, mara asali da gata? Haushi ne ya kama Aryan. A fusace yake magana. Mara asali fa kika ce? Mara fa asali kika ce Ammi? Ammi wai shi mutum idan ba dan mulki bane ko dan sarauta? Shi kenan baya da wani galihu kenan? Kowa fa Allah ne ya halicce shi. Gabaki ɗayan mu daga tsatsan mutum ɗaya muka fito, wato Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Na haka Ammi, zan aure Afnan, kuma zan zo da ita masarautar nan. Ba na son Zakiya. Dan da na aure su wallahi tallahi gwar na ƙare rayuwata a goranci. Shikenan Son. Amma fa ni babu ruwana a wannan lamarin haka. Me yasa zaki ce babu ruwanki? Ammi, bayan kiran ki ne akan ki bani shawara. Haba Amina, dan Allah ki amince. Amincewar ki kawai nake nema. Dan Allah. Ke fa da kanki nace dan Allah ku bani sati 4 zan samu muku matar da zan aura. To yanzu na samu kuma ina neman izinin ki shine zaki ce min a'a. Please Amina. Yana fuska tamkar zai yi kuka. Haka ne Son. Na baka goyon baya 100%. Allah subhanahu wata'ala ya sa ita ce mafi alkhairi a gare ka. Amin ya rabbi Amina. Ya faɗa yayin da ita kuma ta kashe wa Rikit. Juyayen da sa'ayyan suke yana mai faɗin. Zance ya ƙare tun da Amina ta amince. Kowa ma kada Allah ya sa ya amince a masarautar. Wata yaya, kana da fanki na hada mai martaba?
A'a, dai kawai tun da Amina ta amince, na san za ta lallaba shi har shi ma ya amince. Wallahi ka san wa nake ji? Momi. Har na hango wutar da za ta tashi a cikin masarauta. Kuma har na hango yadda bakin momi zai dinga tsini akan wannan lamarin da ka aikata. Dariya ce ta cewa Aryan ya ce, kun ga dai yanzu kawai a zo a maza a daura auren nan kafin yarinya ta gama shi daya saboda kukan da take. Allah ni yaya dariya ma kake bani, kuma kana bani mamaki. Ni yanzu ni na isa na ce kai mun wanka kai? Ai wallahi ban isa ba. Gaskiya sun taɓa yarinyar can. Lallai yaya za ka sha aiki, nan gaba kila ma idan ta yi fitsari haka za ta ce ka zo kai mata tsarki. Hadarai Ayyan yayi yana mai faɗin, ya isa haka. A yanzu ita ba yarinyar ku bace, domin tana dab da zama matar yayanku. Na haka dole ne ku dinga mata biyayya kuma ka dinga gaida ta. Dan ba na son ma ku dinga gaida ta a tsaye, har ƙasa za ku tsugunna bifo ku gaida ta. Ya faɗa tare da miƙo a tsaye na inda matuƙin jirgin yake. Yana tafiya yana kalla Amira yana mai faɗin, mafiya ya ɗebo ruwan dafa kanshi. Ni wallahi ina ji mai matsala. Zaka ga ba zai yi ba. Tana zama matar yaya, wallahi ta zama sarauniya, kuma dole ne a girma mata, sannan a ce mata anti tun daga sama har ƙasa. Daga baya kenan, wallahi zan ma faɗa wa ammi in ce, ni ba dai na gaida ta ba sai dai ita ta gaida mu. Haba, in kuma ba haka ba to sai na fasa waliyancin. Sori waliyi, a yi haƙuri kar ta ce kuma ta kuma sanka. Wani? Allah da ta ga hauka, dan da anan zan mata wanka da bulalu. Kai ga yayan nan, kai maza kai shiru, kar ya ji ka. Amir ya faɗa. Kai, wancan tsohon fa da na ga ya ɗauko, dalla ba gane shi ba ne? Ma'aikacin jirgin nan ne fa. To kadda ya ce shi ne waliyin nasa. Gashi nan koya, da alama shi ɗin ne. Ƙarasuwa suka yi tare da wani dattijo da ya sha fararen kaya, riga da wando. Zaunawa dattijon yayi, suka yi shirin ɗan wani lokaci kafin daga bisani Aryan ya fara magana yana faɗin, to masha Allah. Aryan ba da kuɗin nan. Buɗe wata jaka Aryan ya ɗauko kuɗin ya miƙa wa Aryan. Shi kuma Aryan ya miƙa wa dattijon yana mai faɗin, ga sadaki, sai a nema min auren Afnan ɗin. Karɓa yana mai tarar kallon Aryan da Amir ya ce, a cikin kuwa ne waliyin yarinyar? Ni ne waliyinta. Aryan ya faɗa da sauri. Nan take aka shiga shiryen ɗaura auren, inda wannan dattijo ya ɗauko kuɗin naira 200,000 ya ce, ni Malam Abubakar Muhammad ina nema wa yaro na Aryan Nur Mutallib auren Afnan akan naira 200,000 lakadan. Ina fatan za a amince masa domin samu damar kasantuwa inuwa ɗaya. Karɓar kuɗin Aryan yana mai faɗin, ni Aryan Nur Mutallib a matsayina na waliyin Afnan na karɓi kuɗin wannan aure, kuma mun bawa Aryan aurenta bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga haka suka yi addu'a, sannan suka shafa a tare da yin addu'ar nema auren albarka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Bayan an gama daurin auren ne, Aryan yayi wannan dattijon godiya tare da masa kyauta ta musamman, sannan dattijo ya koma ya ci gaba da aikinsa. Bayan dattijon ya tafi ne, Aryan ya shiga kirkir dariya yana mai faɗin, a'a, kaga angon yarinya, au, angon antumbu, Allah ya ja da ran Yarima da kuma Gimbiya Afnan. Aryan dai ya so ya dariya, sai kuma ya daure gudun kada su raina shi, ya ci magani. Ta da nufar ɗakin da Afnan ɗin take, har ya je bakin kofa zai buɗe in kawo murya a yana mai faɗin, yana mai kiran shi, yana mai cewa, Amir, wanka fai tafi mata, yau na gan ikon Allah. Wallahi inda ni ne zan ce yi min wannan wakar ba zai min ba. Ni dai babu ruwana, yana jin ka gwara ma ka ja bakin ka kai shiru tun kama ya zo bata ma rai. Ba da ra'ayin ya tanka musu ba, ya bude kofar ya shige. Zara idanu ya shiga yana mai neman inda Afnan take, amma bai ganta ba. To ina yarinyar nan ta shiga? Kar da haushi na take ji saboda na ki mata wankan. Bai karasa tunanin da yake ba, ya hango ta can bayan gado, ta gama kuka ta mayar da rigarta. Fuskar ta kwabe da majina da kuma hawaye. Dariya ce ta cewa Aryan, sai dai saurin kara fuskarsa da hannayensa gudun kada ta gani ta ƙara ci gaba da kukan. Karasa wanda take yi yana mai riƙo hannunta da ƙwace. Ni ba na so ka ƙyale ni.
in kyale ki kuma yaya? Daman na sani ba so na kake ba, kawai ka faɗa ne don ka taimake ni. Na san gudu na kake yi, shi yasa ba za ka yi min wankan ba. Ni da ma mai da ni inda ka ɗauko ni kai. To fa, ni na faɗa miki cewa haka? Na fita ne fa akan a ɗaura min aure da ke, don ba na son na taɓa ki ba tare da kin zama matata ba. Allah ni da gaske nake. Ni ba matarka ba ce. Ke ɗin matata ce. Yanzu kam na san zan iya yi miki wankan. Ni gaskiya ban yarda ba. Ka faɗa ne kawai don ka faranta min rai. Wallahi wata rana idan kika yi magana, wani lokaci idan kika yi magana, sai na ganki kamar mai hankali ce ke. Kai yaya, yanzu kana nufin ka ci ba da hankali yanzu? Ta yi magana tana mai fasha da kuka da burbuga kafa. No, ya isa ka. Dan Allah ki daina kukan nan, ba na son kukan nan. Wai ki ba ki gajiya da kuka ne? Abu kaɗan kuka? A'a, ya isa ka. Kin gane me nake nufi? Ina nufin wani lokaci idan kika yi magana, sai na kamar baki bace sai na kamar baki kika magana ba. Dan kina yin magana ne irin ta in shekaru 25 da haihuwa. Wani lokacin kuma idan kika yi magana, sai na tabbatar da cewa tabbas ke din yarinya ce. Ni ce yarinyar? Kalle ni fa gani. Ta yi magana tana mai juya mishi ko ina na jikinta. Can kuma sai ta tsaya, ta sake rushewa da kuka. Oh god, ni da yau na ka ta kaina. Na ɗebo wa kaina ruwan dafa kaina. Me ya faru kuma? Ya na fa na tuna. Ta yi magana tana mai goge hawayen da ke zuba daga cikin idanunta. Me ya arabin yayi? Lokacin da ya ce ni yarinya ce, shine na shiga jujjuya mai jikina. Ai goyayye ba, amma kai fa ko kallon inda nake ba kai ba. Wa ya faɗa miki? Ni ma juya mun na gani, zan yaba. Juya ta shiga yi. Shi ko ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ko me yake kallo? Oho. Gajiya dai ya ce da ita, Afnan, na'am yaya, mu je ne muki wankan. To amma wani kaya zan saka idan mun yi wankan? Dai gaskiya ba zan mai da wannan rigar ta cikina ba. Kuma za ka riƙe mun ita ko? Akan me da riƙe wannan rigar sai bala'in wari take. Yarwa za mu yi, babu abin da za mu yi da ita. A gaskiya ba za mu yar ba. Rigar yaya na Arif ce ba. Ni ina son rigar. Za ka wanke mun ka goge mun ita. Sai na ajiye in dinga sakawa. Wa, Allah ya kiyaye ba za ki saka ta ba. Na dai yarda zan riƙe miki ita. Yanzu mu je miki wankan. Amma fa ba ni zan wanke miki rigar ba. To waye zai wanke mu? Ki za ki wanke abinki da kayanki. Tunda ake kika damu da rigar. A'a ne dai wallahi kai za ka wanke. Allah ka ko a gida yana Arif ne yake mu wanke riga. Har wando ma shi yake wanke mu. Turka shi. Wato dai ni ke so ki mayar da ni mai wani bawan ki ko? Kuma muna ma da yar aiki. To amma ita ta cika munafurci da kuma sa ido. Shi yasa nake cewa shi ya wanke mun. Ai ko ni ba zan yi miki wanki ba. Wuce mu je miki wankan nan. Ni wannan ya naki ma wallahi ya tafi ya bar ni da wahala. Wa, ni ce wahalar? Banza ya mata ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya magana fa nake da kai. Sun bai tanka mata ba. Ai ko sai da ta bari sun je tsakiyar bedroom din. Sannan ta fada cikin wani kwamin wanka. Ta shiga bargema a cikin ruwan tana ihu. Rai a bace. A ran ya bita. Yana mai dogwa gami da haɗa rai. Tamkar bai taɓa dariya bai ce. Wai ke baki da hankali ne? Kin girma amma baki san kin girma ba? Wallahi ki shiga daidai in ba haka ba yanzu in sa nake a wurin nan. Cikin da ne ya haurawa. Sabanin hawaye ku. Yayin da sababbin hawaye suka shiga karewa daga cikin idanunta. Domin tun da take ba a taɓa daka mata tsa'in haka ba. Cikin tsananin tsoro da firgici ta ce, don Allah ya kai haƙuri, kada ka rake ni. Tausayinta ne kuma ya kama shi, har ba san lokacin da ya rungo mota. Tsam a kirjin shi ba, ya shiga ɗan bubbuga bayan ta alamar rashi. Shekar kuka take yi tana mai sauke ajiyar zuciya. Can kuma ya zame ta daga jikin shi, ya balla maballin rigar, sannan ya cire jallabiyar da ke jikinta. Dan take komai na jikinta ya bayyana. Duk cewa a fannin karamar yarinya ce, amma komai na jikinta manya ne cif abin kwanin ban sha'awa. Rantsa idanun shi ya tare da farta, ya Allah. Sannan ya bude tar a kanta. Yayin da idanun shi suka ɗaske jajir. Saka ta a cikin ruwan, ya shiga mulmula mata sabulu, yana mai shafa jikinta ko ina da ko ina. Wanka yake mata, amma shi sam ya tafi wata duniya ta tunani
har bai san ya mulmula mata sabulu a ido ba, kuma ya kasa wanke mata fuskar. Har sai da ta shiga ihu tana mai faɗin, wayyo yaji, yaya zafi idona. Sai a lokacin ya dawo da hankalin shi, da sauri ya ɗebi ruwan ya wanke mata fuska. Bayan ya gama taimakon dai ya ciro ta daga cikin kwamin, ya ɗaure ta da tsawo, sannan ya ɗauke shi cak ya aza ta a saman bedroom. To ma sauraro, ayi haƙuri mu dakata anan duba da halin lokaci. Ka daidai amanta har kullum da mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar suna domin sanar ko za mu ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha nawa na bidiyon ka abokan ku da Facebook. Sannan ku da damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section kam da muke kawo muku. A huta lafiya.